wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda muka ta ji a kafafen yada labarai da kuma wuraren da suka shafi yanar gizo wato social media, ana ta maganganu akan takaddamar da take tsakanin gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma wanda za su shigo, inda ya kalubalance su a wurare daban-daban, musamman akan abin da ya shafi sarauta, wanda a kansa ne muke son mai magana. To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, ita dai sarautar Kano ta samo asali tun lokacin da Bagoda ya zo ya haɗa kan duk jama'a ta Kano, birni da ƙauye. Kuma wannan abu ya samo asali ne kamar shekara 1000 da 'yan kai, wato miladiya 999. To tun daga sannan ake ta samun ci gaba, har ta kai wani lokacin bayan shekara 100 sarakunan nan suka fara gina ganuwar Kano, kuma ganuwan nan ta zama cewa tushen tattalin arzikin Kano, kamar yadda masana irin su Professor Abdullahi Mahdi suka nuna. Kuma wannan ba ƙaramin tasiri ya yi ba a tattalin arzikin Kano. Ba a taɓa samun wanda ya rusa wannan asar, wato legacy na wannan ganuwa ba, sai gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma gashi kuma ya sake ɗora akan ba a taɓa samun wanda ya yi yunkurin rusa sarautar Kano ba kamar sa. To amma ya ce shi gyarawa yake. To za mu gani shin gyarawa yi ko rusawa yi a cikin wannan ƙaramin bayani da zamu yi. Na farko dai, kamar yadda muka faɗa, sarautar nan ga asalinta shekara fiye da 1000. Kuma sarakunan da suka zo bayan Bagoda suka yi ta ƙoƙari suka harhaɗa kan mutanen jama'a har zuwa lokacin da Kutumbawa ƙarni na 1700, wato 1700, sun gama haɗa ƙasar Kano baki ɗaya, kamar yadda muka santa, ta iyaka da Katsina, Daura a arewa, can kuma a gabas ta iyaka da Borno, wato in ka haɗa da irin su Haɗeja, Gumel da sauransu, can kuma a kudu ta iyaka ma da Barnan, daga birnin Kudu har Gwaram, duk dai nan ne. Sannan nan kuma a kudu ta wuce rana har ta iyaka da Zazzau, duk Kano ce. Sannan Allah ya kawo shi Usman Dan Fodiyo, aka yi jihadi. Da aka yi jihadi, wannan abu ya sake tabbata. Kuma bayan sarkin Kano Suleimanu, wanda ya mulki daga 1807 zuwa 1819, da Allah ya karɓi ransa sarkin Kano Ibrahim Daba ya zama sarki, shi kuma aka yi masa tawaye har Allah ya taimake shi gaba ɗaya haɗa kan ƙasar Kano. Ya je ya gama 'yan tawaye a Rano, shi ne ma ya aske kansa, aka fara ce masa Cigari. Daga nan aka samu asali. Wannan duk yana nan a rubuce, masana da yawa duk sun yi rubutu a kai, wanda ma aka yi kwanan nan na Dr. Nuruddin da ya a jami'ar Ahmadu Bello ya yi doktoransa. Saboda haka duk wannan abu a rubuce ne, banda wanda suka yi da, irin su babanmu Dr. Halil Sa'id, su Dr. Abdullahi Mahdi, su Sula Bello, duk kowa ba wanda ya taɓa samun saɓani akan yadda Kano take. To saboda haka da Malam Ibrahim Daba ya zama sarki, ya gama da 'yan tawaye. Kuma sarki ranar Allah ya ji kansa, wanda aka fara ba wannan sandan na Ganduje, wato tafi da ila, Allah ya ji kansa, da kansa ya rubuta cewa su masu biyayya ne ga gidan Dabo a cikin littafinsa da ya yi akan tarihin Rano. Ina nan, duk wanda yake so zai je ya gani. To shi ma kuma sarkin ƙara na yanzu, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma ya faɗa a littafinsa. Saboda haka ba wanda yake tantamar ɗaukakar Kano akan sarakunan ƙauye. To amma tunda wani ne ya zo, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga cewa wace hanya zai biya rusa wannan abu, sai ya fito da wannan tsari na ƙirƙiro masarautunsa da ya yi,
wanda kuma alhamdulillah ba a tuntuɓi mutane ba yi abin da ya ga dama. To kuma Allah ya kawo zamani da ya zama cewa za a zo a gyara wannan. Misali har ya zo ya kirkiro wata masarauta a Bichi, wanda yake babu wani tarihi. Bichi kasar dawakin tofa ce, kasar madakin Kano ce. To amma wannan yayi ne saboda ya ramuwar gayya akan iyayen gidansa Yolawa. Saboda haka tunda Bichi kasar Yolawa ce, a da can aka yanka aka yi wa Ciroma dogon labari. Yanzu ya zo ya ce ya mai da ita sarki, ya ɗauki dawakin tofa ya ɗora ta gargaɗi, ya mai da ita karkashin Bichi. Ya ɗauki sarkin Bai mai zaben sarki jikan Dabo Dambazo ya mai da shi Bichi. Duk wannan abubuwa don ya ɓata yadda mutane suke tafiyar da kansu. Kuma ƙarshe da yanzu ya zo dawakin tofa ya ɗauko wansa ya kai shi gidan madaki. Gidan nan na madakin Kano ne. Madakin Kano daga waziri Galadima sai madaki. Ya zo ya ɗauko wanda ba ahalin gidan ba ya bashi saboda son zuciyarsa. To Allah ya kawo zamani kuma yanzu lokacinsa ya ƙare. To kaga sai su saurari jaza'i. Saboda haka wannan abu da suka yi gaba ɗaya ba shi da tushe a tarihin Kano. Kuma duk wani abu ne wanda yake kawai an yi shi don a yi wa mutane ramuwar gayya kuma a shigar da siyasa. To kuma Allah ya kawo tsarinsa. Wannan sarakuna da ya naɗa dukansu ba wanda ya taimake shi a siyasa. Aka zo aka yi zaɓe aka kada su. To kaga alhamdulillahi sai su saurari jaza'in abin da zai biyo baya. Wannan kaga su ba su da tushe a tsarin masarautar Kano.